Darren Azumi, rafasu ila nisaikum saduwa zuwa ga matanku. Kalmar rafas kinaya ne akan jima'i mutum ya sadu da matan shi saduwan maza da mata. Hunna libasul lakum, su mata sutura ne gare ku. Wa antum libasul lahunna, ku kuma maza sutura ne gare su. Alim Allahu, Allah madawaki sarki ya sani annakum cewa ku kuntum kun kasance tahtanuna anfusakum kuna kha'incin kanku cikin dare kuna saduwa da iyali kura boyewa Allah ya rabu wa afa anfataba alaikum sai ya yafe muku ya karbi tubanku wa afa ankum kuma ya muku rangwami fal'ana daga yanzu bashiruhunna an ba ku dama ku sadu da su kalman mubashara shine fata ya taba fata na ga ya muku bashar ai mun gane ko wabtagu ma kataba Allah lakum idan kun je saduwa da su kuma ku kyautata niyya ku nemi abinda Allah ya rubuta tsakanin ku na aya na kirki wakulu ku rinka cin abinci bayan ayi magruba washrabu ku sha hatta yatabayyana lakum al-haytul abyad min al-haytil aswad hal za ku rinka bambanta farin zare da bakin zare min alfajiri amma wanda zai nuna muku cewa alfajiri ya hudo summa atimu siyama sa'annan da alfajiri ya hudo ku kawe baki ku cika azumin nan naku ila laili har zuwa dare lokacin da rana zai fadi wala tubashiruhunna amma kada ku sadu da iyalinku wa antum akifuna fil masajidi a lokacin da kuka yi iktikafi a cikin masallaci ko da kun je gida da dare in kana iktikafi ne ba damar saduwa da iyali ai mun gane ko tilka hududullah wanda shine doka na Allah fala takrabuha kada ku kusa da shi ba zai fike ta kazalika kamar yanda kuka jinnan yubayyinullahu ayatihi linnasi Allah yake yin bayanin ayoyin shi ga mutane la'allahum yattaqun watakila zasu ji soron shi su kiyaye dokokin shi su kiyaye kansu fadawa cikin hushin Allah madaukakin sarki a wannan wuri cewa uhilla lakum laylata siyami rafasu ila nisaikum Allah ya halatta muku saduwa da mata a cikin daren azumi ya nuna dawara wuri before a halatta menene haram ka gane ko saboda shi aka ce yanzu ayi muku me Abu Muslim al-Asfahani yace ba wannan baya nuna haka kaje duka kun ba da jawabi iri guda kuma haka jawabi ya kamata ya zama shi yace labarin ba haka take ba da Allah yace uhilla lakum sayyidul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum an halatta muku farauta ababan farauta idan kuna cikin harami dama ai ba haramun bane ku yi farautan kayan ruwa an gane ko yace to saboda shi ciwon an halatta muku bai nuna muku cewa abin haram